malam ka harari ubanka wanda ya mata akan kanya saboda yunwa. Suna na Alhaji Abubakar jikan malam kuyan kura kashe ka alhaki barin ka takaici. Kai mana shigo ko ka fita waje. Kuma duk kudin ka duk mulkin to me nake nema? Ni ba wai ba laya zan sayar ma ba. Duk ko sadaka ka ban ba lada. Wallahi ina da annabawan Allah ba shi ma zaune. Yan ka ji mai wa'azi ya sai laya a sai garin magani ko ban dan annabi Muhammad ka ce ta saka wa'azu. Ba shi yasa da aka daina almajiri ba sai ya ga mutum da dan jarin miliyan 1 ya ne wa almajiri yar miliyan 1 mutum zai rike ne wa almajiri kallon banza. Da annabawan Allah ba shi ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya annabi Shisu, Fawa annabi Hudu, Fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta annabi Nuhu, Kira annabi Dawuda, baban annabi Sulemana, annabi Saka kiwo annabi Musa. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. A Badar da'i ka gan shi sahabi ne na annabi saboda tsadar sunfa da kirki tafiya amma dan koli ne. Wata rama yana gida aka ce a Badar da'i an yi gobara duk kasuwa ta kone ya ce ban da damfata tana nan. Aka ce kai da baka je ka gano gobarar ba ya ce to in dai damfata ta kone na daina sallah. Aka ce me yasa ka ce damfaka tana nan? Kai ta yi bai tafi wasan ka. Me yasa ka ce damfaka tana nan? Ya ce annabi ne ce duk wanda yake zaka da barawo da ɗan damfara da ɗan fashi da makami da annoba da gobara da barawo ba za su taɓa dukiyarsa ba damfata tana nan. Ku bi wani mako za ku siyi zari. Saka ce to maje ma ga abin da za ka kasa. Wallahi da aka biyo shi sai ga duka su ta kone alaramma. Amma shi da fatai kan ga ba wai ka cuta ba. Ikan girkar dantan ma bai cuta ba saboda tsare haƙin Allah. Sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na Annabi Muhammadu. Da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin. Imanin sayyidina Abubakar Sadiku sai ya ranja imanin mutanen duk duniya amma talla dabino dabino. Wata ran ma ya labto dabinon za shi kasuwa sai ya gamu da wani Bayahudi. Kai yaran nan ku dan yau haka, ku bar hanyar nan ba ku ba, na kan hanyar nan ku yau haka. Ya labto dabinon za shi kasuwa sai ya gamu da wani Bayahudi. Ya ce Abubakar ina za ka? Ya ce wallahi za mu tafi tallar dabino. Ya ce to ka je ƙasa kaza duk duniya ba inda ake cinikin dabino ya mama irin kafa. Ashe magunta yi ma. Ashe duk duniya ba inda duk kasar dabino ce. Sai ya tana Abubakar Sadiku da ya ji haka da raƙuma 6 ne sai ya daɗo 9. Nawa kenan? Wallahi baba da ya kora saboda tsabar dariya da ya huda sai da ya tantsara. Salamu alaikum. Alaika ya hujja. Allah ya saka, Allah ya sa ɗauka a gaban Annabi Muhammadu. Sayyidina Abubakar Sadiku kwana ina tafiya ina tafiya Allah sarki yana zuwa gare ga ko ina bashiyar dabino duk gashi na abada. In wai karfin hali in ji Hausawa barawo da mi da sallama sai ya shiga gari jama'a sai dabino a sai dabino jama'a dabino. Wani makaho ya tuntsire da dariya ya ce ababala sai ka ce dabinon bude ido. Allah sarki sai ya na Abubakar Sadiku ya ce na bude idan ne ka ce bismillah ka ci dabinon idan ka zai bude. Ya ce yanzu in na ce bismillah na ci dabinon na ido na zai bude. Ya ce da izinin mai hasken rana. Wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idan sa ya bude. Makahon ya haka ya ce ni ne kuwa kan ajima makawan ya shiga gari jama'a ku zo ga dabinan bude ido kowa ya san ni makaho ne. Kan ajima an sai malam banna zinari ne arziki ko a fara ya sai da ruwa baba kasuwa in ta kika barkono zaka ga ce ba yaji in aka bane ka rawa zaka yi addu'a ce ka ta da kura. Da annabawan Allah ba shi ma zauni Allah gafata mana wallahi tallahi abinda annabi ya faɗa na alamun alkiyama ai kun shi a warware ku. To annabi ya ce la taquma sa'a
alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga haram tana gudu ana binta. Baba da Allah ba a kusa lokacin ba. Allah ya shi albarka ba. To ka san abin da zai kona ma rai? La ilaha illallah. Wallahi mala akwai wani mutum da yake aiki a gidan bulu. Sai suka yi fada da mai gidan bulan. A sai dubin kebe, ta mu ta Kano. To ni kuma akwai wani dan kango haka da nake ginawa wanda za a yi gidan kaji. Sai ya zo ya samu ya ce algafata malam na ce almajiri ya ce duk inda kuka je wa'azi ku dinga faɗakarwa. Ka ga balan nan duk da yayi baki ba na ce ina gani ya ce to zo gani yaran mu. Wallahi da na bi shi algafata mala sai ya ce kaga dan ɗakin san inda langa-langa take na ce na gani ya ce je ka leƙa. Ina leƙawa sai na ga buhunan gishiri a bubbuɗe algafata mala amma da na taba sai na ga taya aka kona gadin taya ne. Idan aka haɗa simintin malam dole a haƙura a tafi wuta. To ya zami dole a tafi wuta. Wallahi tallahi alhaji sai na ga gadin taya wai idan aka haɗa simintin za a buga bala sai a ɗebo gadin taya sai a zuba sai a marshina sai a buga bala sai ya gashi baki kirin sai ka rantse da Allah tsurar siminti ya baki nan kwa gadin taya ne. Daga Legas za a kawo manja arewa a dama koko duro ɗaya manja duro ɗaya sai a haɗa a samu jawa a zuba a samu dogon itace a juya a ɗure a cikin garewa ne a kawo ƙauye a kai birni a sayar shari'a sai lagar. Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya ɗan wake ruwan ɗan waken shi za a dinga ba akuya tana sha dan cikin ta yi kuma saboda tsadar akan akuya 6,000 za ka tafi wuta. Ta ɗebi ruwan ɗan wake ta murɗa sai ya ganta damarmar in an zo da ita kara sai ya ganta ya kubur ta ɗebi ruwan ɗan wake tan dare. Duk wanda ya saye ta ka kibta uwarka ido duk wanda ya saya ya sai to kana ina lokacin da ke za a yanka da ke sai a jike shi a tebur in ka zo ka rasa kanka rasa ginnan ai ka gaba da sai ka rasa ina kan ina ginnan an jike shi da ruwa an faɓa. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga an mai da qur'ani tubalin toka kaga shirjejen ƙato ba shi da allo. Ka san ka miƙe a lahira ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne dai kuma duk gidanka ba ni iya kai sabbi kuma ka miƙe a haka. Allah ma ya ce to a haka ka zo kai ba je ka san a haka ka zo ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne daya yanzu duk gidanka ba ni iya kai sabbi to ta fa aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka ba qur'ani ba ka da talawa ko ta sama ne lokaci ya kure ma a haka ka zo to ta fa aljanna. Da kanka da ka miƙe ma za ka ce Allah ni tsinanne ne ina wuta. Salula ka sai ta 10,000 ka sai mata memori na 2,000 ka zaba mata kiɗan 700 amma ba ka da ƙawa'idin naira 30 na gyaran alwala kaga an samu akasi dole ka haifi 'ya'ya 10 ka rasa wanda za ka aika. Ka taho neman dawa 'ya'yansa tafi filin bal ai kaga yayi ka je ka nemi na dawa a yi tuwon kan kai loma ɗaya ɗan yayi loma 10 ka buge shi 'yan sanda su kama ka kyale shi bakin ciki ya kashe ka Allah ya ƙara yanda ka bin Allah in ɗanka ya bi ka Allah ya bi shi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga wawa ya zama shine mai mulki. Wane ne wawa? Jahili. Ka san abin da zai kona ma rai? Da za ka rubuta alkur'ani a nan arewa ko kansala ba za ka yi ba. Ka san kawa'idi akaradi ishmawi iziya risala askari ladari sarma gandu ibn maja ka haddace qur'ani gidan 60 aya 6,000 da mai tanda 14 bismillah 114 waqafi 8,800 nusu 120 kaula sa miliyan 1 da baya tara ba miliyan 1 da baya 6 summa 1000 hata 1000 sama ni 480 baka dan qur'ani miliyan 8,888 duk ka haddace da Allah je ka aina ka ce zan tsaya takara a ce wace makaranta kai ka ce na yi tsangayar babban malam alaramma malam makahu garku Allah ya ji kansa na yi tsangayar gwani dan zarga na yi tsangayar gwani tun ba na kwana dan gola
na yi tsangayar malam ɗahiru birnin kudu, na yi tsangayar malam mai murtala mai kanjan, na yi tsangayar buzun kwami na fatasko. Dariya za a yi ma a ce ga mahaukaci ya zo aina, amma ko baka iya kulhu wallahu ba sai a yi ma kantoma. Dan yanzu a kantomomin Kano akwai kantoman da in ya iya kai sabbi Allah ya tsini min albarka, ko da adda ka dara shi ba zai iya kai sabbi ba. To ba ma kantoma ba, dan takarar sanata fa a Abuja a gaban mu fa sai yake ai za mu ci zaɓe albarkacin Qur'ani gizo 70. Nan wani mobile ma da bindiga sa a gefe yace sori sa na 60. Wallahi zagidai ne, takare wallahi wani dan majalisa in ya iya kai kulhu wallahi daidai Allah ya tsine mu. Wawa zai zama mai mulki, sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato rashin tsari zai yawa. Duk wanda ya aure baya tsare matarsa wallahi tallashi mata aure kaga fitar da aka yadda ta yi. A faɗi fitar? Baba ka malam gara ka saki ranka ba, in ka biya ta ne a banza jinin ka biya wallahi gara ka saki ranka ya zo ta fitar ba. Kai tadi gara ka saki ranka, ni ne ji ka malam kuyan kura kashe ka alhaki barin ka takaici na mai girma janar Muhammadu Buhari. To ya za ka yi da ni an buga kuma ni in ne wa'azin ne ranka ko ma biya kake ni ba nama wallahi dan koyan ka na kai ba zan saka langan nan ba. Kwarai kuwa suna na Alhaji Abubakar jikan Kalarawi birnin Kano a Dakawa. Allah ya kara wa makarantar allo daraja. Ba ku ce komai ba. A musulunci mata aure fata biyar aka yarda ta yi. A fata fitar? To baba kaga mata aure ta iya kansiliya. Jikan malam mata aure ta iya dan majalisa ta ciya lebi, ta iya sakatariya ta allura folio dan me falkai. Wai mata aure ma ta iya folio in dai kana son arewa, mai kauna arewa ne kai kana son rakumi ya tuba fa. Duk ba mu ne yan arewa ba a hau. Duk sun kashe kasar malam mu ne iyayen fatara. Ba mu da wani communication an gada mana talauci Allah ya mana arziki amma mun zama almajirai. Yanzu ka je kasuwar karshe ka ga yanda ake wulakanta dankali. Allah ya mana arziki amma an ji a nuna mana arzikin ya zami da shi. Wallahi tallahi billahi lazi tun madara mai kwafar da ake sha idan ba da dankali ake yin ta ba Allah ya tsini min albarka. Wallahi kuma dankali na turawa ba zai ba, namu na Hausa shi ake sayewa a kasuwar karshe, a saya a nan kasuwar garku a tafi da shi kudu. Ala gafata mala to me kudin ku zai dafa dankali. Wallahi tallahi in ba da shi ake madara mai kwakwa. Idan ka je iya fadin Lagos haka za ka ga jirgi narkeki an cika shi da dankali ya daga ya tafi Hola, za a je a yi madara ta Holan da ake sha, amma ba mu da communication an ki an nuna mana ya za a yi mu sarrafa mu rike kanmu. Wallahi da an dora mu akan communication iya dankali sai rike arewa. Da an dora mu akan communication iya albasa in mun wulakanta albasa Allah ya tsiye mu zo mu wulakanta albasa mu zube ta. Tun muna yara ake sa albasa a buhu yanda take a haka mu ba mu canza ba. Tun da wadda na sani tana yaro a haka ake mun ki mai communication. Yanda za a naka dankali a zuba mai chemical a sa shi a fakin a rubuta mai expired date a kai shi kasuwa bature ibare dankali ma ya zuba a ruwan zafi ya fuskare a dinga gobara kamar kosar a rubuta made in Kano State garku. A ba mu da communication komai sai kaka mu ne iyayen fatara sabon keke ne he kaka san 100 za a sayar a arewa sai an tafi kasuwa mutum gudu da danyen uwa da na uba an tasa 100 a gaba saboda tsaba fatara. Yawa ya sa za a kai mutum guda an bi 100 garin kuma a ta gurku an tafi da ba. An tafi da san a bugun nan ana an tafi da san 100 Allah ya raba mu da talauci a lai. Kuma abin da zai kona ma rai shanun ma sai dai a loda kosassu a je Legas a cinye nama a dawo da kiɗan arewa saboda sarkin mayu a nan yake. Wallahi muna da mai kuɗin da zai iya ciyar da Najeriya shekara 10 wallahi a nan arewa. Kuma duk manya-manyan inyamuran nan in ba yaran yan arewa bane Allah ya tsine min albarka wallahi. Sannan annabi ya ce alƙiyama da za ta tsaya ba kan ga alƙiyama rashin tsari zai ya a musulunci mata aure an yaga ta fita biyar a fata kuma har ka ji wata mata a rediyo ni ce woman leader ta mata kallabi tsakanin rawuna in an ga hula an ga rawani dole a ga dan kwali abinda maza suka yi mata ma za su iya a kari ki fitsari a kwalba ya shiga daidai
sai ala mana mugun dan iska ne wa ai misali ne aron na haka na faɗa wani sai malu saleme ne wa'azin ana fahimta dai kana badale inna lillahi a musulunci masu aure an yadda ta yi ko yanzu duk kuna ina ku danga magana ko wata uwan na ce ku ba duk mata kirki yanzu tana gida yanzu ka ɗauki waya haka alaga ta kamala ka buga wa mata kirki kina ina sai ta ce aka maya ina gida ita tana gida dankali aka samu da abakura a ta a haƙura wanda ku ije gona da matarsa to karka mutu wallahi kaka da su wallahi to ka iya mutuwa amma kaka je lahira saboda annabi Muhammadu Allah ya kara arziki Allah ya biya dan wani da an yi ruwan shuka bai kalla matarsa ta ne gari ki same ni a gona gaba sai ya dauki dogon abin nan mai haka ya ma sun gumi ita fi gona ina masifa ita kuma tana ta kare a kanka wani kuma matarsa tana ɗauka sake zai kai ta asibiti ke nasara kakanka an mai fodiyo daga nan yake tafiya Kano a gaba bashin inna ba komai tun nasara ya bar da mu mace tana ɗaukar sake za a kai ta asibiti malam Allah ya biya a dinga ba ta kwaya ta sha 2 da safe 2 da rana 2 da daddare shi yasa da an haifa jinjirin kwana 3 ya fara dariya ana ya zo da lafiya ba a san dan kwaya bane tun yana fice ake tura wa tsinan ne kwaya wallahi tallahi duk yaran yanzu ka kula da bayansa ake haihuwa su dan mitsitsin yaro fa zaka je yana ni ban goyi ba wallahi sai ma ya girma kana zaune ya ce baba ya ba wani shege kaga kubi ya ce ba wani shege kuma kubi ne kaga he nemo shege sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasa kashi 73 inji annabi Muhammad wani ya ware ya ce shaziliya wani kwantiya wani jindin mashi wani Allah damu wani tsaf wani katakara wani ɗaiba wani haiba wani taƙini wani kadiyana wani galagatu wani sallar tsaf wani Allah damu wani salatan barewa wani gashamandiya wani hannutiya wani shi'a wani masalan baraza wani izalar sadan wani izalar dush wani ta ɗan gungu wani ta jafar wani ta bello yado wani ta albanin kaduna wani ta albanin zaria wani ta gero wani kan da hadijiyar lemu wani face santudan mutala wani sasan gidan mai rakunu wani sabon rimin kebe wani kadiri gombe wani samba daga cikin kowa in ba a masallacinsa kace wallah ba mashiriki ne kai sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga mutane sun manta da dan da za a yi masa haka inna lillahi musulmi da Allah ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba je kama kabarta yanzu haka ana can ana haka kabarin wani yanda muka yi ido haka da wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama ya ta mutuwa ya ta sarki ya ta ƙoho ya ci yaro ya ci mutumin kirki yanzu haka ana san ana haka kabarin wani suna na Alhaji Abubakar ji kamala akan hanya nake do Allah to annabi Muhammadu idan mace tana shan wahala wajen naƙuda ana kashe kuɗi ana wahala daga misau nake ban wuce Kano amma da Allah duk wanda ya tsaya a gunnan ku je ku rike kargo na ba ku shi saboda arzikin annabi maganin naƙuda ne na mata saboda ba abin bakin ciki irin wani igaggaban matar wani Allah ba ta mala ina bakin ciki a ce wani igaggaban matar wani za ta haihu to ku rike iya kargo na ba ku shi a banza ba ku ce Allah karbawa wanda yake da suna na jikan malam kar ka ban ko sisi ba abin da zaka ban Allah ya ban amma iya kargo duk wanda ya tsaya a gunnan na ba ku sadaka mutumin da yake da mashi tana shan wahala wajen naƙuda a ba ta kargo idan ta kuma naƙudan minti 10 kada Allah ya balla dan azumi na duk wanda yake da mai hawan jini a rike masa kargo wanda yake ciwon baya ya rike kargo mai ciwon haƙori ya ɗeba kargo duk wanda yake da mara lafiya a gida ko ba a san kan cutar ba a je a ɗebo kargo a bashi na rantse da Allah zai warke amma iya kuna nan kuna ba kuma duk wanda yake nan ban yadda a ɗauka a waya ba na ba ku iya kuna nan ku kashe wa yauyin na ba ku na au to baba kai kaɗai na ba tun da kai kaɗai ka tambaye ni ba ku ce alasan malam matuta ne suka yawa da yan dambara da an bata harkar magani to haka ka san abin da zai kona ma rai yanzu mutum ne kawai zai je inda ake aunar da magani sai ya ce wancan ban kwano ɗaya wannan kwano biyu kawai ya sai jarida ya ɗaura
in ka dala shi bai san sunan isan ba, amma wallahi tallahi duk wanda ya rike kargo har ka mutu Allah ba zai dora ma jinyar da za a kara ma jini ko ruwa ba, iya kargo ba kuma kargon Madina ba na gonaka. Baba da Allah ba a shan bega, tiyagara, man fawa, rocket wai saboda karfin maza. To idan kana so kai na wasu ba ku sai Allah karba ba. Duk wanda yake neman maganin karfin maza albashirinku ku haɗa kargo da zama da leman tsami. Duk wanda ya sha kargo da zama da leman tsami to shi garantinsa ka rubuta ka ajiye garantinsa shekara 10. Wanda ya sha ba zai kuma neman maganin azzakari ba sai a shekara 10. Amma a shekara 10 in ba sai ka dinga kafar da mace ba saboda dadewa Allah ya sa gaba na mutu. Tun nan na ba ku shi a banza. A to me zaka ba malam tun nan ba duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan gona ba. Duk abin da zan yi sai dai in yi taimako saboda Allah. Ku je ku ɗe iyakar go na ba ku sadaka. Almajiri ba a haɗa shi da komai. Dokarsa kawai a rana 3 ake zuwa a ɗebo, amma kar ku haɗa shi da komai. Kar ku haɗa shi da sabar a rana 3 za ku ɗebo. Amma baba duk gaggawa jima'a ta bari alhamdu. Inda jirgin sama ya shekara ina gudu kunkuru ma za a ce barka da isowa kai fita waje. Fita waje. Duk yaron da ke kauna annabi Muhammadu ya zauna ko ya fita waje. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuna so za ku ɗebo zai muku amfani to na ba ku sadaka malam. Malam ko kai mana shiru ko ka fita waje. Da kai nace malam. Yawwa. Suna na kar ka ganna kamar yaro ina da irin ka a gida. Suna na Alhaji Abubakar jikan mala. Shekara ta 36 ina wa'azi duk samarin nan ba sa na. Ni haka Allah yi wani ƴaƴa na da 20 na haifa. Yanzu ina da ƴaƴa 16 masu rai da agola 3 a girka da safa a girka da rana a girka da daddare a harka almajirci. Asiri bai rabu ba. To kargo na ba ku sadaka daga mai saunake local government da asuban nan. Na ce to ba zan isa binnin ba kuma wallahi tallahi billahi lazi daga gidan mai martaba sarkin mai saunaken manga dalilin kargon ne ya kai ni cikin gidan dalilin magani kuma kargo ne duk wanda ijina ba ku a banza ba ku sa yanzu ka je wajen mai martaba ka ce a ɗebo kargo algafa ta mala to kuma abin da ya sa zan ba ku saboda ku samu arziki na magani ba ku ce Allah ya saka ba saboda an riga an rena maganin gargajiya kuma billahi allazi la ilaha illa huwa duk maganin da bature yake sarrafawa wallahi na gargajiya ne. Arzikin da Allah ya mana yanzu falajin ka san ko me darbejiya ce. Yanzu akwai adojin wanda ake yankin jambo da shi wallahi tallahi da ruwan yadiya ake hada sinadarin maganin. Hata vitamin C din nan vitamin C tsamiye biri ce. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa tsamiye biri wanda ka sani ita ce vitamin C. Kuma hata ruwan da ake shonawa a jikin mutum kaga an ce ba a yi mutum ƙarin ruwa na rantse da Allah ruwan ɓaure da shi ake haɗa sinadaran duk duniya ba inda ake samun ɓaure kuma sai Najeriya da Indiya. Amma mun daina magani yanzu yaushe daban da kaga mutum ya yi sirashi yaushe daban da kaga mutum ya ji ƙarar rabi yaushe daban da kaga mutum ya samu sassaƙe marke da jakanwa duk sai ƙwaya mun zama ɗan ƙwaya na ƙarfi da yaji. To ku je ku rike iya kargo na ba ku kuma duk wanda ya sha kargo da niyyar karfin gaba wallahi tallahi billahi allazi daga nan zuwa shekara 10 in ya kuma neman maganin azzakari Allah ya sa gaba na mutu duk girman mashi wallahi sai ka dinga ba ku ce Allah fakawa na ba ku dan annabi malam lakani daban karatu daban ga Qur'ani a cikin ka sai ai ma duka a ake sace Qur'ani yanzu idan kunama ta harbi mutum ai kaga yawun bakin tinkiya shine maganin. Kai ne gefe tayi zai na ce ba tawai malam ita harka ta rayuwar duniya duk abin da Allah ya sanar da kai a dalilin kargo an ban mota a dalilin kargo an kai na maka a dalilin kargo wallahi tallahi billahi allazi ina da gidan da ba zan sai da shi miliyan 10 ba a dan bushen nan da ka gani a hakan da ka gani
kuma akwai mai ungoku nan algaba ta mala wanda ake cewa ma ta jani don Allah in ya zo ka tambaye shi ka ce wane ne Alhaji Abubakar jikan mala zai gaya ma ko waye to baba wannan kargo saboda harkar rayuwa saboda wata ran sai labari dan yanzu wata ran yanzu tun muna lafiya ba karatu zai hana a mutu ina malam Nasiru Kabara tun malaman Afirka ba a samu malaman da ya mata ya kayan karatu kamar malam Nasiru Kabara ba ya mutu ya ba Qur'ani 4,100 ya rubuta alqur'ani guda 16 da hannunsa ya tafi lahira yau da karatu zai hana a mutu ina malam Jafar da karatu zai hana a mutu ina Rawi yau da iskanci zai hana a mutu ina Barau kwallon shiji duk dan Kano ya san Barau ba a taɓa giredin tsinannu a Kano idan Barau kwallon shege ba kano ya taɓa kallon karuwarsa a kwadon gogau ta fage ana tata ya kalla karuwarsa ya ce yar iska ce ta ce cikakkiya ya ce to in dai ce tsinannuwa shi yau wata rana ta ce alhamis ya ce to gobe juma'a yana so ki tsirara ni ma in yi tsirara ran juma'a karfe 1:30 ma aure da masana mata fa masallacin sarki Allah ya tsiniwa mai karya a daren aka je aka gaya wa Bayero ya ce ku daga da shi ba da mu ita ba da Allah yi da gari ya waye ba dai kwallon shege haka ya fito tumbur haihuwar uwarsa kariya ta fito tsirara gashin gabanta a waje ya buga da masa ya ce hau tun daga kwarin gogau sai da izo har kofar mata tsirara haka rufi har zango haka sori ma haddi da mun iya har masallacin sarki haka bara har mazaunatan ku hatta hudu ya karye kwana iba ta gaban gonan dutse ta gaban gidan malam Isiya Karado ta kwana mai rakumi ta kwana taya har gwamma gidan malam Aminu kan ya shigo ta garejin dan buzu kwana adaka ma da gurin sheshe yan kawa kwana haya ko ka kuturu ba mai dan wata kwana ko ta kofa mazugal utulu abbatuwa ya balla IDP road ya dawo karin gogau yau ina ba dauda yau in kai dan wasan Hausa ne ina da mamusau malam mamma Alhaji ne ku dora ma da karo da goma tambaya dan kurma barmo kata kori Ahmed Isna Hadigai Balaraba ta Kaduna Kabuwaya Alaba Ladu da Fure da Lanzar Bala Muhammad yau sai kulu kaura na Ibro duk sun tafi laga yau in kai maka dini ina shata ina dan kwairo ina sanan dan kwairo mamman duka mamman lambu sa'adu dole haruna uji alama kaho hasan waya auda na gaza mai gigin bacci na gasa dan tsoho mai gadaya ina shago ina dan alatin shagon ina sule gurgu duk iskancin sule gurgu yana lafiya yau da sarauta za ta hana a mutu ina Bayero ina Abdullahi Bayero ina sarki Sunusi ina sa Usmanu na gwaggo ina gwaggo yau duk kudinka ina Sallau Musa ina Zubairu Bello ina ne kaho ina Alhaji na baba da Damasi tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari shine ne gidan magi na kwana magi hotoro shine ne gidan magi da gidan Nido na kasuwa Sabon Gari wallahi shine ne gaskiya ta su tayo tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari amma da ke duniya yar akuya ce ko kusa bai dauka ba haka ita ba lahira yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu ina ɗan kabo ka rike wata 'yan miliyan 10 ya mune garku a miliyan 10 ko kuma aka ce ɗan kabo zai ce jirgin sama ɗan kabo mata abin da ya mutu ibari jirgin sama 35 malam saboda annabi to alabiya 35 a sarauta shine hakiman kabo Allah ya saka shine hakiman Kano, Jarman Kano, Sardauna Kabore, Galadima Fansan, shi ba a je na abu. Da ɗan Kabo ya mutu tun masu kudin ƙasar nan ba wanda bai zo da na illa ɗan Kabo ba. Sa ɗan wata su garba Edi, sa Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lita, sa ta Ambata Bello mai kama, Kwanka sa Gandu da sa ɗan Lahata sa ta Farawa, a Hamma Ma'aza Malaka, Talla Bakar Abba, sa Hamma Garka Siri na sa ɗan Hassan, sa ɗan Lasa, sa da Laƙosawa, sa Alamakar Makwada, sa ɗan Zago, su ba Fasarai, Mangal Shaka babu baban gida da Harakawu Sumaila, Badar babu da mata da Bakar Abba, sama Ruki Inna Mani, Farfesa Diri Gana, Malam Mazaga ɗan Batawa Mako, Rahamaniya Sakwato, Sanata Balla Hata Zata Samun Talata Sanin Lami da Hatu Zuriya, Malaka Sallah, manya-manyan mutane, amma da ke duniya yar akuya ce, ka da yadda aka yi wa ɗan kaban, jirgin sama 35 ba, 35! Ka san kwa da albasar kasuwan nan da motocin nan da tattasai da tumatir da attaruhu da rake, da zarar mai buhu da sifika ta kai a duba 'yan busassu ma na nan majalisar busassu na 'yan albasa
in man sai jirgi Allah ya tsina tun nan ba za mu biya jirgin sama ba 35 mata ibari amma da ke duniya yar akuya ce haka aka caccabo dan kabo ba continuous discussion ba final discussion ba fomaje ba rafo ba maradu ba jirgin sama ba AC ba katarkabuta ba ruwan tos ba shafarma ba kokona ba na kasira dama da a duniya aka samu to aboki na da Allah ku rike kargo na ba ku sadaka ku ce Allah karba ba dan tunda aka fara busa sidiga nan kuka to do Allah duk wanda ya san kargo ku rike na ba ku in ka kuma sayan maganin gargajiya Allah ya tsini min albarka duk wanda ba shi da lafiya ku raba da su ku rike kargo yawa to ku rike ranar diba ba ku ce Allah saka ba sai ku rike ranar da ake zuwa a ɗebo sai kuma ku rike amfanin saboda shi lakani daban karatu daban yanzu idan ku nama ta harbi mutum ai kaga yawun bakin tunkiya shine maganin da Allah malam baka taba ganin ku nama ta harbi mutum ba an tafa neman magani fakan kuma ga tunkiya a daure to ko yanzu ku nama ta harbi mutum a buɗe bakin tunkiya a dangwali yawon a shafa inda ku nama ta ya harbi wallahi tallahi baba dafin ba zai minti 2 ba wallahi na ba ku sadaka kuma ko yanzu tururuwa take damun ka ba sai ka zuba mata gamalan ba ka je ka samu cinnaka wanda ya mutu ko ka samu kasar gidan cinnaka ka sa a gidan tururuwa in ta kuma fitowa ni na hakura daga nan annabi wallahi tallahi mushen cinnaka guda ɗaya ka jefa shi a gidan tururuwa in ta ƙara fitowa a wajen sallah ta kafe min amfani a lahira kuma ko yanzu idan da tururuwa a nan wadda ta fito tana yawo to ka dan gwada min kan na tashi daga nan ka tona min asiri da Allah ka je ka samu cinnaka ka mutsike shi ka dan je ka sa a gidan tururuwa ka dan koma gefe a hankali za su dinga zuwa suna shiga ciki suna shiga kafin awa ɗaya za ka ga ba kowace tururuwa in ta kuma fitowa a wajen har kiyama ta tsaya Allah ya tsina ba ta kuma fitowa ba duk ba ƙaryar banza ake ba sai an magana ka ji mutum ya ce ai mu man san komai uwarka ka sani yanzu ba iska ce take buje mutum a ɗebo shi a kawo shi mai magani a ta kashe kuɗi ba to in kana neman maganin aljan kai a rabu da ku wallahi mutane za su yayi mu mun san komai to ne ka sani in kana neman maganin aljani to ku rike kai kan gero fatin kuka kashin mahauta malam kaga abokin nan duk duniya ba maganin iska wanda ya kai shi wallahi na ba ku a banza kai kan gero fatin kuka kashin mahauta kai kan gero fatin kuka kashin mahauta wanda yake da mata tana ko mutum tana kara to da Allah do annabi Muhammadu idan namiji ne duk sutura da kyansa sai a ce a bar shi da gajeren wando in mace ce ai mata kai me gebe fata waje idan aka yi malam saboda annabi to karɓo man sadaka nan Allah ya biya idan aka yi wanka kafin a bushe sai a turara duk mutumin da ya kai masa turare da kai kanjero da batun koka da gashin mahauta wallahi aljannan zai bata na ba ku a banza shi ku kargo ba na so a yi wa karama cuta irin su ba su shawara su mai ta aikin banza ne da yawon bakin kama kargo ne amma cutar da aka sayi da sa aka sayi da gida aka je asibitin mutala aka dawo aka je asibitin kashi aka dawo ba a warke ba wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na rantsi da girman qur'ani na rantsi da tsarkin mulkin Allah wanda in ya ga dama ba zan je Kano da yanzu wallahi za a warke iyakar mu. Wadda ke ranar